wi alo gani na ina ta jiran ka da Allah kai sauri ka san lamarin kuɗi miliyan 30 dai ne sun cika a ga su to yayi sai ka zo to yayi Allah yake goni ba bawa ba Allah yake goni ba bawa ba ya jilalu wal ikram ya jilalu wal ikram komai kake ka ambaci Allah saura abun ka bayya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Lafiya lau. Ya gajiya? Kai ne ke jira Alhaji ko? Wani Alhaji? Wanda kun kai waya. Ya ce mi? Shine turo ne wajenka. To ina jin ka. Ya ce ga wannan aka maka dan taba sai shike zawwa. Aha. To madalla. Gaskiya ka sha hanya ko da filin ke kake. Sha nuna an ka sai da ko gona. Ka san su Alhaji harkoki gare su da yawa. Za mu jira shi kenan. Sha ji saboda an gaji sosai. Ai na ce maka kudin nan sun cika miliyan 30 ne cif. A miliyan 30 sun cika ko? Alhaji inda ma kai turo tun dazu. A to ai ni ne Alhaji ya turo tun dazu. Na ce ya bari sai in ya zo da kanshi. Sai mu karba mu tai tare. Ka san hala Alhaji. Ta yi wani sabga na tsayi. Ta yi sayan dan juma. Sha ji saboda an gaji sosai. Gani a fadata ga wata tayi ma wata gori ga wata tayi ma wata sheri ga wata tayi ma wata gori ba ta da kiran mata kwami ta tuntuba zai fadi kwami ta tuntuba zai fadi dan ba kore ne ba buzu da rakumi buzu ne buzu da rakumi buzu ne on babu rakumi buzu ya zama aikin banza la ilaha illallah sakon dina miliyan 30 dina wayo Allah la ilaha illallah wayo Allah miliyan 30 wayo